gutsun uwarka, durun uwarka, za mu ci uwarka idan muka kama ka, har mai dugurin za mu zo dan uwarka dan gindin uwarka. Wannan fa su ne kalaman da suke fitowa daga bakin karnukan gorilla. Abun kunya, kuna musulmai, har da wani Garba, wani dan Daudu, wani mai muryan dan Daudu a nan Maiduguri. Ni wallahi tallahi kun san jama'a abin da yake bani mamaki, wai da Allah mutane ba su yadda da lahira bane. Maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin shi ya faɗi yace haramun ne ke mace ki je ki taba mijin da ba muharramin ki ba. Kai ma namiji haramun ne ka taba matar da ba muharramin ka ba. Ƙarya nayi okay, wato yanzu har rashin kunyan har ya zo ya kai ta kai za a yi gardama da abin da Allah ya faɗa kenan. To wallahi tallahi kun ji na rantse da Allah, ayi gunduwa da ni dan Allah dan Annabi, wallahi ina kan bakata. Wallahi wannan magana da na faɗa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya haramta. Okay, za ku yi gardama kenan ku kuma karnuka, saboda ana baku naira 10,000 15,000 za ku fito ku yi ku ta zagin iyayena. In ba dabbobi ba, yanzu ku zagina da kuke yi halal ne? Kun gani yanzu dai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam zan yi amfani, ko na ji tsoron wannan gorillan da shi da Aisha, na ji tsoron su kenan ko me? Wayannan fa ba su har yanzu ba su yadda da magana ta ba. Kanuri fa no de carry last ba, Kanuri no de carry last. Yawwa jama'a, dan Allah zan yi amfani da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zan bi maganar gorilla da shi da Aisha. Da Allah mu yi wa kanmu adalci tsakani da Allah fa. Annabi ya ce duk macen da ta taba namijin da ba hurumunta ba haramun ne, ko ba haka ba? Amma ke kin dage saboda idan baki taba mijin da ba huruminki ba za ki iya rayuwa ba. Sauran matan ai ba ke kaɗai bace mace a gidan. Sauran matan da ba sa shiga cikin gardawa suna cuɗanya da su, wallahi ni na tabbata insha Allah in dai ba wani sabo suke ba, wallahi yan aljanna ne insha Allah.